Masu sauraro barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan sportshausanews. A yau muke samun labarin cewa ɗan wasan tsakiya na Brazil Casemiro mai shekara 31 da ɗan wasan baya na Faransa Raphael Varane mai shekara 30 da ɗan wasan baya na Ingila Harry Maguire mai shekara 30 na cikin jerin 'yan wasa 11 da Manchester United za ta yi gwanjansu a wannan bazarar. Manchester United na iya bawa Thomas Tuchel aikin horar da 'yan wasanta idan har ya bar Bayern Munich a wannan bazarar. Liverpool ta faɗa wa Chelsea cewa ɗan wasan gabanta na Uruguay Darwin Núñez mai shekara 24 ba na siyarwa ba ne. Arsenal na son ɗauko ɗan wasan tsakiya na Belgium da Everton Ahmad Onana mai shekara 22 a wannan bazarar. Kociyan Sporting Lisbon Ruben Amorim zai iya zama kociyan Liverpool idan kungiyar ta gaza ɗauko kociyan Baliba Costa Xabi Alonso a matsayin wanda zai gaji Jurgen Klopp. Ɗan wasan baya na Tottenham da Ingila Eric De Gea mai shekara 30 da wahala ya ci gaba da taka leda a Bayern Munich har zuwa bazara saboda rashin taka rawar gani da yake yi a kungiyar ta Jamus. Manchester City na gab da sabunta kwantiragin ɗan wasan gaban Norwich Oscar Bob mai shekara 20.